Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin koyon kwamfuta da harshen Hausa. Sunana Hafsat Muhammad Ibrahim. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Darasinmu a yau shine sadarwa, wato hanyoyin sadarwa, wanda ake kiran shi networking kenan da yaren Turanci. Menene shi networking ɗin, wato hanyoyin sadarwa? Shine kamar yadda za mu tura daftarin aiki ko wani bidiyo ko wasu hotuna daga wannan kwamfuta zuwa wancan kwamfuta, ba tare da mun yi amfani da wani ko flash ba ko kuma hard drive ba. Yanzu bari in ba ku misali. Shi wannan sadarwan menene shi, wato menene networking kenan? Bari muku misali da banki. Yanzu za ka iya buɗe account a nan Kaduna, amma idan ka je Abuja ko Lagos ko kuma wani gari, za ka ga cewa duk za su iya binciko maka bayananka duk da ka ajiye shi a nan Kaduna. To, ta yaya aka yi haka? Sadarwa kenan, wato hanyoyin sadarwa. To, ku biyo mu a cikin shiri na gaba, sai mu tara ku ji cikakken bayani akan shi wannan abu ya aka yi suke yin shi haka. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa. Duk sanda muka saki sabon shirinmu za ku gan shi a notification ɗinku. Na gode, sai anjima.